magana ta biyu ban san ya zan faro ta ba wato al'umman mu na arewa kar mu rika yaudaran kanmu muna nuna kaman bamu sanya akai muka sami kanmu a halin da muke ciki kar mu yaudari kanmu ainihin dalilin da yasa nake son wannan magana shine zabe na kananan hukumomi da aka gama kwanan nan ko ake cikin yi inda gwamnoni suka toshe kunnuwansu da idanunsu kowa ya ginna zaben akan son ransa kadai akan son ransa ba zabe akai ba nadawa ya nada waɗanda yake so a shugabannin kananan hukumomi da waɗanda yake so a kansiloli sannan daga baya a sami damuwa yace bai sanya akai ba babu kowa ake cuta yace Allah ya isa ba ba kowa ake cuta yace Allah ya isa ba wani in an cuce shi wallahi bindiga zai dauka saboda haka don Allah wasan da ake yi da rayuwar al'umma ta wannan fuska don Allah su tausaya wa al'ummar nan da take karkashin su sunan abin nan da ake yi demokradiya abar mutane su zaben nan idan ka san cewon kai kafi mutane sanin me ya dace da su to kar ai zaben tun farko ka nada musu san nadawa akai ina fata mun fahimta arewacin Najeriya ina maganan arewa ne yanzu ban san me yake faruwa a kudu ba wallahi muna cikin fitintinu kuma abin da yasa na rage yawan magana akan halin da arewacin Najeriya da Najeriya take ciki mutane suna zaton yawanci in muna magana muna reference ne da wata gwamnati guda daya wallahi ba haka bane muna magana ne akan lokaci mai tsawo da aka dauka har aka iso yanzu kuma ba abin da ya canza har yanzu din abin da aka yi shekaran jiya shi aka yi jiya kuma shi ake yi yau na barna corruption zalunci hasbunallahu wa ni'mal wakeel to gaskiyar magana yanzu haka muna da labarin mafi yawan arewa ba wuta kwanaki da yawa na karanta a gurguje a wani paper cewon multi-billion companies a Kano suna sun fara shirin sallaman ma'aikata da rufe kamfanoni a kwanakin nan saboda kowa ya san wani hali diesel da petrol yake ciki ba kuma rana daya aka sami kai anan ba wasu ne aka daura amanan akan suka yi ta wasa da shi muna jin dadi suna burge mu da manyan motoci da manyan gidaje muna cewa ba mai gida irin nasu a Abuja ko ba mai mota irin nasu ko har private jet suna da shi da kudadanku da ya kamata su yi wannan ayyuka muna ziga su muna sha'awansu suna kawo mana shinkafa da indomie da taliya suna raba mana da azumi da gero da sugar muna gode musu muna cewa mutanen kirki ne suna daukar mutum 50-100 suna kaiwa umra da hajji da wannan kudin da ya kamata a yi mana wannan infrastructure sai so a karka dauka wai yankewan wutan wani abu ne da kawai wani zai je ya kulla wani waya shikenan a sami wuta matsala ce da akai shekaru ana wasa aka iso aka sami kai a wannan wajen yanzu kuma kowa wato nace kowa ba ina nufin kowa al'ummul mutlak ba wato ba wani abu ne da ya shafi Zaidu da Amru kawai ba wani abu ne da ya kusan ya shafi kowa da kowa to don Allah mu jalayi akwai abubuwan da ba za mu iya gyara su yanzu kudu da arewa a Najeriya sun zama kaman kasa biyu daban-daban sun zama kaman kasashe biyu daban-daban kuma haƙiƙa ne ba labari ba don haka don Allah jama'a masu hali a cikin mu hukumomin mu mu jalayi mu gyara wannan rayuwar mu canza wannan tsarin za mu iya gyarawa in muna so mu gyara mu muhimmanta ilimin masu tasowa halin da al'umman mu take ciki na rashin ilimi in aka ce kuma babu ilimi to kowace matsala
in baka ganta ba idon ka ne bai gani ba. Yanzu al'ummar mu waɗanda suke irin makarantar da ake cewa makaranta wanda a hakika yafi babu saboda ana tsara yaran na dan lokaci amma ba dan ana samun ilimi mai nagartacce ba. To wanda suke wannan makarantar insha Allah wanda ba su zuwa sun linka su sau uku ko hudu. Irin wannan makarantar fa wanda kawai dai tafi babu. To don Allah mu zauna kowannenmu yana da abin da zai iya wajen samarwa generations masu tasowa ingantaccen ilimi. Mu ba da gudunmuwa. Gasan motoci din da gidaje da riguna ya isa haka nan. Kaga wai dan arewa yana takama da yana da motocin naira biliyan daya ko naira miliyan 500 banda dakikanci da wauta. Dan arewa menene zai burge shi? Yan uwansa suna cikin wannan rayuwa. Yan uwansa a unguwansu a kauyensu a garinsu suna nan ba su karatu. Yana nan yana takaman yana da gidan da ba irin sa ko yana da motocin da ba irin su. Wallahi wannan wauta ne. To kuma in ya faru daga wajen gwamnati daga wajen hukuma to ya ƙara zama hauka da zalunci kuma ba wani abu da yake foiling ta'addanci kaman wannan. Sai an magana su ce an je makarantar ma ba aikin yi amma kuma ƴaƴansu ba su aje su a gida sun ce ba aikin yi ba dan hakkar ku karatu. Suna ƙarar da rayuwansu domin su ba ƴaƴansu mafi kyan ilimi da yake dama ba abinda suka sani banda ƴaƴansu. Wannan hakika ce ba abinda suka sani. In kaga wani abu ya fita zuwa ga wani to abin da ya fita tilas ne amma ba abinda suka sa a gaba banda kiyaye rayuwar da za ta taimaki ƴaƴan da suka haifa. Wannan yasa muke son konkos. Muna kawaici amma na faɗa yanzu shi yasa muke son konkos saboda ya so ƴaƴan talakawa ya taimaki ilimin ƴaƴan talakawa waɗanda ka koma ka duba ka ga yayayi a lokacin da yake gwamna kuma sauran gwamnoni ma wanda suke mulki yanzu su yi irin abin da ya taimaki ƴaƴan talakawa ya dago su ya maida su mutane ƴaƴan da ba kowa ba wanda ba su isa su iya samun irin wannan ilimin ba. Ina Kano ban san sau nawa na zubar da hawaye ba idan naga ɗalibai za su koma makaranta. An zo za a lokacin hutu an zo ɗalibai wanda suke karatu a cikin Nigeria za su koma garuruwan da suke karatu. Za ka ga wuraren kamar tashoshi ne yawan ɗalibai kowa da garin da zai tafi jami'ar da aka tura shi ya je yayi karatu. ƴaƴan talakawa kuma ba wai ƴaƴan talakawa kawai ba. Mutane gwamnoni da yawa sun yi suna wannan tsare-tsare na sponsorship na education da sauransu. Amma mutum nawa ne suke tsayawa su ga sai masu hazaka wanda suka cancanta kuma sai ƴaƴan talakawa da Alhaji Muhammad din shi ya ban labari ya manta ya faɗa mun yace yanda aka yi wasu ƴaƴansu suka shiga list na scholarship din kwankwaso yace wallahi tallahi da ya gani da ko ana gobe za su je su hau jirgi su tafi zai soke suna saboda zai ce kai zaka iya daukan nauyin ɗanka ba dan ɗanka nayi wannan program din ba. Eh za ka iya ɗaukar nauyin ɗanka. Da ya faɗa min ya ce permanent secretary ɗin ya gaya mashi haka na education ɗin. So da kayan uwa gwamnoni su kwaikwayi wannan. Su ce maki ƴaƴan talakawa. Kuma yanzu ko makaho ya san in da shekara 20 ana wa kanawa dariya ba su iya turanci ba ba ƴan boko ba ne. Ko makaho ya san wannan ya zama tarihi. Ko mahaukaci ya san ya zama tarihi. Saboda haka don Allah masu arziki abubuwan da za a yi fa ba wasu masu wahala ba. Idan kowane mai arziki ya je unguwansu ya yi nagartacciyar makaranta ɗaya a unguwansu kuma wallahi kuɗin ta baƙila bai kai kuɗin wata motar da yake hawa ba. Mota ɗaya da yake shiga ta fi kuɗin da zai gina makaranta. Insha Allah cikin shekara 20 ko 30 za ka yi mamakin abin da al'ummarmu za ta kasance. Idan kowane gwamna zai irin abin da kwankwaso ya yi a wajen ɗaukar nauyin karatu a wajen kyautata kulawa da karatu da taimakon ilimi to nan da shekara 20 ko 30 ba za mu ci gaba da zama a inda muke ba.
amma halin da arewa take ciki, halin da arewa take ciki, to halin abin tausayi ne, hali ne mai hadari. Kuma wannan abin da kake gani na yawan yan daba, ko yan yake cewa yan daba, barayi, banditry, duka har su bandits din duk in kana ana interview da su zaka ji suna magana ba su da makarantu, kullum magana suke nan ba su da makarantu, an bar su da jahilci, an bar su da kaza, kullum magana suke nan. So da gaskiya wannan ba wai ba wai gwamnati kawai ba, ba kuma wai masu hali ba, har ni da kai idan ka san kana taimakon wani da naira 10,000 ko 5,000 ka dakatar da wannan taimakon, ka taimaki dan sa da ilimi. Cut out.